Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da zamu suna da matukar muhimmanci domin ya kamata a ce ku tsaya ku saurara. Kamar yadda wasu da yawa suke ta maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuma wannan babban mawaƙi wato Auta MG Boy da kuma waɗannan mata mawaƙa da kuma jaruman masana'antar shirya fina-finai. Tabbas ya kamata ku tsaya ku saurara, musamman ma al'ummar ƙasar Nijar. Domin tabbas abin yana da matukar muhimmanci a gare ku. Sai dai kafin nan bari mu tallata muku ɓangaren hajojinmu. Ina waɗanda suke sha'awar harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so su dinga ɗora bidiyoyi kamar yadda kowa suke ɗora bidiyoyi akan YouTube channel. Musamman ma kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu a san waƙoƙinsu a duniya, sannan kuma ga waɗanda suke ɗan harkar labarai waɗanda suke so a san labaransu a duniya, da kuma waɗanda suke so su yaɗa wata manufa tasu a duniya, da kuma waɗanda suke so su dinga ɗora 'yan bidiyoyinsu na nishaɗi akan YouTube channel, da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora comedy duka ko kuma fina-finai akan YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mukan iya buɗe mutum sabon YouTube channel domin ya dinga amfani da shi, sannan kuma mukan iya siyan mishi da wanda aka tara subscribers a cikinsa, ko kuma wanda an riga ma an buɗe an fara biya. Ga dukkanin mai bukata zai iya mana magana ta kan wannan namba waya tamu, zai iya kira mu kai tsaye ko ituro mana da text message ko kuma ibi mu kai tsaye ta shafukanmu kamar WhatsApp. Bari mu zagaya bangaren abin da ya zaunar da mu, wato dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani, mata da kuma namiji, kamar wanda kuka gani Yamai Zandar da kuma Yamai da kuma har ma Maradi. Waɗannan wasu mutane ne waɗanda za mu iya cewa sun yi fofula a cikin Najeriya, wanda kuma ba 'yan Najeriya ba ne, wato 'yan ainihin ƙasar Nijar ne, musamman ma idan muka ɗauko Auta MG Boy. Auta MG Boy wasu da yawa sun nema kallon cewa ɗan Najeriya ne, wasu kuma da yawa sun san da cewa ba ɗan Najeriya ba ne, musamman ma kamar kafafen sada zumunta, inda wasu da yawa sun fi ɗaukarsa cewa Auta ɗan cikin jihar Kaduna ne, wasu kuma suke cewa Auta ɗan cikin jihar Kano ne, wasu kuma suke cewa Auta ɗan cikin jihar Sokoto ne, wasu kuma suke cewa Auta ɗan cikin jihar Jigawa State ne, wasu kuma suke cewa Auta ɗan jihar Kebbi ne, wasu ma suke cewa ɗan Jos ne. Har yanzu Auta MG Boy ba a rarraba mishi ko a ce ba a ware mishi jiha ba, sai kuma ya ga wata majiya mai ƙarfi ta ɓangaren masu bi da ƙwaƙwafi, ma'ana masu bincike akan ainihin tarihin mutum kamar Auta MG Boy, inda wasu da yawa suka gano cewa tabbas Auta MG Boy ba ɗan cikin Najeriya ba ne, wato ainihinsa ba a Najeriya yake ba, ainihinsa ɗan cikin ƙasar Nijar ne. Kamar idan muka ɗauko tarihin Auta MG Boy, tabbas ya samu ƙalubale ta wasu ɓangarorruka, haka zalika ya samu wasu nasarori ta wasu ɓangarorruka da dama, inda wasu da yawa suke ta cewa tabbas da ba dan babban jarumi Adam A Zango ya dafa mishi ba, ya taimaka